Masu kallon mu barkamu da warhaka. A yau dai shirin namu zai karkata ne kan jan hankula da masana fannin lafiya ke yi akan cutar annobar corona a yayin da cutar ta sake kunno kai a zagaye na biyu. Har yanzu fa ruwa bata sha ba. Barazana ce da har yanzu tana nan da ya kamata a ce mun yi duk yadda zamu mun kare kanmu daga komawa inda muka baro. Ku biyo mu inda za ku ji mu dauke da cikakken shirin. Ni ce Maryam Ado Haruna. Cutar annobar corona ta sake kunno kai a zagaye na biyu. Wannan dai ita ce fargabar da masana fannin lafiya suka yi ta yi a baya. Masana fannin lafiya sun yi nuni da wasu rarrai da al'ummominmu na yankunan nan ke yi na ƙin amfani da hanyoyin ba da kariya waɗanda suka haɗa da wanke hannu akai-akai da ba da tazara na akalla mita 2 da kuma saka takunkumin fuska. Rashin sa takunkumin fuska da rashin wanke hannu akai-akai duk lokacin da aka yi mu'amala ko aka taɓa wani surface da ake tunanin an shiga cikin da ƙoƙarin kaucewa cakudin jama'a rashin ba da 2 meters distance nan barazana ce da har yanzu tana nan da ya kamata a ce mun yi duk yadda zamu mun kare kanmu daga komawa inda muka baro. A yankunan Turai inda cutar ta fi kamari ta halaka dubbatar mutane saɓanin yankunan Afirka da ma na ƙasashe masu tasowa. Wataƙila wannan ne yasa wasu ke ganin zafin ranar da ke yankunan Afirka ne dalilin da yasa waɗanda suka kamu da wannan cutar ba sa mutuwa saɓanin na yankunan Turai da ke da yanayin sanyi sosai. Wannan zafin da ake yi shine ba ta tasiri a jikinmu. Jagoran Emergency Call Center na Kano, wato gurin da ake karɓar wayoyi don gano waɗanda suka kamu da wannan cutar, ya bayyana mana dalilan da ya sa wannan cutar ba ta yi illa sosai ba a nan Afirka. Na farko dai, matasa sun fi yawa a nahiyar Afirka saɓanin ƙasashen Turai da tsofaffi suka fi yawa. An ta zuwa da labarai ba ta kama baƙaƙen mutane. To idan ka ce musu a lokacin akwai South Africa da waye waɗanda cases ɗinsu sun fi namu sai a ce ai Sudan sun zauna da Turawa ne. Akwai wanda suka ce kuma wai zafin ranar mu ne yasa ba za ta zo ba. Sun manta cewa sauran kasashen da suke da zafin rana kamar su Egypt, kamar irin su Saudi Arabia, wanda temperature su ta fi tamu zafi nesa ba kusa ba, amma still an samu wannan cases din. Tsawon shekarun da ake tsammanin mutum ya rayu a kasar Italiya da a kasar Sifaniya din zaka ga ya kai shekaru 82. Ma'ana al'ummar suna da yawan tsofaffin mutane da yawa a cikin al'ummar tasu. Wanda mu kuma kaga namu shekara 52 ne zuwa shekara 55. Latas shine magana ake shekara 55. To saboda haka bamu da tsofaffi masu yawa da gaske waɗanda tasirin cutar ya fi bayyana a ga wajensu idan suka kamu da ita cutar coronavirus ɗin. Ko shakka babu wannan annobar wadda nau'inta na biyu ya riga ya ɓulla a wasu ƙasashe na barazana ga al'ummomi a faɗin duniya, sai dai ƙoƙarin kare kai da kuma allurar rigakafinta ka iya rage wannan fargabar. Masu kallon mu anan shirin namu zai dakata sai mun sake haduwa a cikin wani sabon shirin. Ni ce Maryam Ado Haruna, assalamu alaikum.